Alamin, bai kamata a ce ka yi zuciya ba. Da ka tsaya ka ji me ka yi mata. Kai ka kasa gane me nake so in gaya maka. Wai ya zai wai daga zuwa gidan ku yanin nan. Tamare ne. Ta ce in bar gidansu kan na ƙara zuwa gidansu. Gaskiya a tunanina ina ganin akwai sa hannu wani a cikin wani al'amari. Dan Muhibba ba za ta taba aikata haka ba tare da sa hannun wani ba. Yarinyar nan fa hammari na fa sai dai. Hammari na fa dai. Ta koro daga cikin gidansu. Ba kan na sake shigowa cikin gidansu. Ina tambayar ta a cikin limana ta gaya mini mata amma ta ma kici na. Ta kura mun tafi yanzu ba. Na zo ta kore ni. Wannan ai cin fuska ne. Ni ba ni ba yarinyar nan. Ba ni ba yarinyar nan. Ka gane? Ba ni ba ita har abada ba ni ba ita. In kuma maka na hakura to ruwan ta ban hakuri. Kuma wallahi ta makuri na ran da ta mun. Wallahi na rama. No ka dau hakuri halin ma'aikin Allah. Ka yi hakuri ka kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bai kyauta a ce ta zo ma da masala kuma ni dai ba ruwa na da ita. Ka gane? Dole ya rama wannan mare saboda ba zan yafe ba. Shikenan. Zan yi iyayi na akan lamarin nan gaskiya. Dan sai na san yadda ne na sasanta ku. Aminiya. Muhibba, wai har yanzu me al'amin ne nake? Ki gaya min ba. Shi ma ya san me yayi. Tun lokacin nan bai ƙara kira na a waya ba, kuma bai sake wayata ba. To ai babu namijin da zaki ma abin da kika yi mai ya ci gaba da kula ki muddin ba shanye shi kika yi ba. Kya zo kina ma mutum ihu sai ka ce wani barawo saboda Allah. Ba. Ni kin dame da maganan al'amin kin ga idan san shi ke yi kije ki same shi ni ba wani daina maganar sa bana su. Wannan wace kallon magana ce kike yi haka? Daga faɗan gaskiya? Ai babu wannan magana a tsakanin mu da ke. Aminiya. Wai me yake faruwa ne? Wallahi ban san ko menene ba. Amma abin da na fi tunani ina tunanin kamar da haɗin baki. Saboda na ga lokacin da muka fito din nan Sadiq dariya yake yi amma daga gani na sai na ga ya daina. Sai ba ya mana kai baka tunanin akwai wani abu? To na yanzu na Muhibban ta. Tana cikin gida. Saki ya fito mun da ita. To bari in je in gani. Ka Allah dan yi kokari yanzu za ta yi. Ba matsala. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru. Har za ki iya fidda hannu ki mara Alamin? Har ki fitar da shi daga gidan ki kore shi? Ka daina min wannan magana saboda ina ganin mutuncinka. Ai yanda yake ganin mutunci na bai kai Alamin ba tunda har za ki iya fidda hannu ki mare shi. Okay, laifi na kake gani yanzu ko ne? Laifin ki nake gani mana tunda baki gaya mana abin da ya faru ba. Yaudara, cin amana, munafunci babu abin da bai yi min ba. Har yanzu baki faɗa abin da ya miki ba. Ba na so na faɗa abin da ya min. Amma sirrin na je yana faɗa a majalisa. Wannan ba halin Al'amin bane, kwata-kwata ba halin Al'amin. Zan iya rantsewa wannan Sadiq ne ya haɗa. Saboda wannan ba halin Al'amin bane kwata-kwata. Matsalar baka san me ya faru ba, shi ma kuma Al'amin bai sani ba. Zan yi iyayi na wajen gano gaskiya. Idan na gano gaskiya shikenan, idan ban gano ba shikenan. Dan na ga shi ma Al'amin ba san magana yake ba. To shikenan ba damuwa. Ba masa. Ba matsala. Shikenan. Nan ai wanda ya cinye ma ya baka alani. Allah wallahi. ya ana ce wai Gaba ɗaya ya cinye. Ba wanda ma ne mai amfani da nashi ba. Allah Wai Al'amin tsayan tambaye ka. Wai yana ganga kai kawai a cikin farin ciki kamar ma abin da yake damun ka. ai ni ba na jin wani irin abu dan wannan abin ya faru. Ai ba komai yayi. Ta yaya zan ma laifi ba ga me nema ba in baka hakuri har kamaran sannan kuma ka ce kawai ka rabu da su. Ni na daga na ba zan ƙara kula yarinyar nan ba. Ba ni ba ita. Kawai To wanda abin ka lokacin da zaka je ka kula ta sani zan yi. za a gani. Za a gani. Wallahi baka san soyayya ba. Na zo tana cewa sorry my darling. Ka dauka wasa ne fa. Allah ka dauka wasa ne. Galanta zai. Ya me ban sani ba. Baka san waye ni yake. Wannan mai mai da nashi ko da. A mai ko? Masa ma zai wancan wallahi. Allah Zan dawo ya mishi. Tashi ta muje.
Fili ya ake jiki ne Sadiq. Normal. Ya daga ina haka? Daga gida nake. Ke. Kaga yaran can sun mana kashi a can ko? Wallahi Na ƙara ganin yaro a gurin sai na tattaka yaro na ran sai da Allah ya tattaka shi wallahi. To ya ake ciki ne? Kai ban baka labari ba. Ya faɗa mun ina jin ka. Lamma kai gifted ne. A ba. Ajiyan nan ta kira ya zo ta mai wani kora. Allah! Ta dalla mai ba. Durin uwa yayi wallahi mutumi na. Shai, ba na gaya maka ba. Kai ka raina kwanya ta ne. Kanka na ja gaskiya, kanka na ja. Ai da ran sai da Allah na baka shawara wallahi ya Allah ku. Kai sai malam bai. Professor ma ya ganni ya gane. Akwai kaya ne naga kai gadi kake kokarin ka wannan. Allah, ani ka su ba su fannan gaba ɗin ya gaya maka duk sun ba kuɗi yanzu komai ya tsada. Shi yaran madaran ma yanzu. Kayan shigowa. Wa. Yaran nan nawa. Na saita shi. Maci amana ne munafiki ne. Na kore shi dan uwarsa. Ni ba na son kure mu dai. Ya zai zo ya rinka mana kure mu dai mu yara ne. Wai tun aikin nan da ke mai bidawa? To tun da aike shi ai na saita mai hanya. Yana dawowa na ce mai ka ƙara dawowa nan gurin. Ya zai rinka mana haka munafiki. Ba sai ya bata mana wannan bai. Ka kawo kayan nan ka. To kaga ba wiyun ma yana ta nadawa daki. Na damun ita muga. Ka gani? Wallahi na gaya maka. In na baka shawara. Wallahi ja nake. Kaga yanzu ta kore shi. Gidanka ne yanzu komai zaka iya yi. Ran sai da. Kai. Wannan ai lamma ne. Wani kama. Kai. Kai. Kai ƙara shi na rantse da Allah sai na ya kama. Kai. Wani kama. Ka gane ni? Kai me ka masa ne? Wani kama. Kamar kaga munafiki ko? Ya iya magana ko? Munafikin banza munafikin hobi. Kai magana mana in tattaka haka wallahi na talkala a nan gurin. Shikenan ku yi hakuri. Ba wata hakuri da za a yi. Ku yi hakuri da. Ba wani hakuri da za a yi. Ya ma ji magana dan bannan. Ya hakuri da. Ka bannan dalla ku wannan kuce da Allah. Ku she mana ko baka ji ne? Idiot. Dalla wani dalla malam munafiki kawai. Yana kama yana je da Allah. Wai ne kamar sani ga. Barawo ne fa. Barawo sai ka maka. Wai mu ya dauka ba maka kama shi ba. Akan mun zo mun wai na tuna mai asiri shine wai ni ne munafiki. Ai kaga irin ta duk inda zaka dauka mutane. Na san me zai tabbas. Wait. Ya. An ci kudin yayi? Wallahi. Normal? Wanda ka san ina muka yi? Ina muka yi. Yau fa abincin na zamu ci as. A haba. Lalle kuma yana siya ma dan na ƙara kankaro da mutunci na a gurin nan. Kai, ni fa ka ce mun yana ta karɓar ka. A yanzu ka nawa kenan zaka ga yara wasan ka. Mu je na waje na an kai da ba. Ko dan na kankaro da mutunci na ayyau ki ta zaka ci hatta na ma. Allah mutumi na. Kai ta fara mun magana fa. Allah. Lalle sai. Aminiya. Ya kamata idan an miki laifi ki dinga tsaya kina bincike ba ki yanke hukunci akan abin da baki sani ba. Yanzu ke kin san Sadiq yana shaye-shaye. Shaye-shaye kuma warai kuwa saboda ni na san yana yi. Sadiq Kaf cikin abokanan Sadiq babu wani abokin alamin a ciki. Amma gaya miki bari ma an tabbatar miki. Kalli bidiyon nan ki ga. Yanzu ya za a yi? Abin da za a yi kawai ki je ki bashi hakuri. ya kamata ki je ki samu al'amin da kanki saboda koda a ce kin kira shi ba zai daga waye ki ba. Shikenan. Hakan za a yi.
Dan Bala, don Allah kai nake so ka raka ni. Ba da mu. Amma ka dan jira ni don Allah na shirya sai mu tafi. Shikenan. Mu je. Aminiya Aminiya Aminiyata Aye Aminiyata Assalamu alaikum. Sikewa. Dan Bala. Ta gane garejin nan wai. Ka manta mun taba zuwa kai a bayan tun kafin ka fara. Na sani. Wallahi ni da mutuniya ne. Wace mutuniya? Mutuniyan mana wace ce ba ka san. Wa wai da Allah. Ban gane ba. Muhibba ma. Me? Ban gane me ba. Wai me? Ban gane me ba. Ta ce in zo ga kotu ne ta baka hakuri. Kuma kaga dai ba wannan magana kawai ku je da Allah. Kawai ku je kusa kawai ku je. Kawai. Ba ma na son ganin ta dan da ganta zan iya marinta. kai ba ran ga ma wani abu kace Allah da yayi ma hakuri yake dan bayan ta na kai dan Na adam. sani ai ni wani irin hakuri ne ban bata ba. Na bata hakuri. Ya zai mutum ya lafi ba za a ga me ba sannan a zo a wula har da marina. Har da marina. To ka san da me ta zo? Zan iya marin yanin nan wallahi yanzu. Allah zan iya marinta. Allah. Kawai yanzu ka san me za ka yi kawai ka janye ta kawai ku ware. Kawai ka je ka janye ta kawai ku ware kawai ba na son maganin ta ne ba san ganin ta kawai ku tafi kawai Kaga dan tsaya ka ci ka san da me ta zo koma da okay ƙara mun ta kenan ta zo ta ƙara mun abin ba haka bane ba amma baka san da me ta zo ba dan haka ka zo ka je mu ji ka ji uzurin ta ni ba zan je ba ka ɗauke ta ku bar nan gurin kawai ta ware kawai ba zan ma ka da Allah kai ba haka bashi hakuri ka saba shi mana kai wani shuka kamar ni ai kun cika ni ma da surutu ni me zan ce shine ba wani abin da za mu ce kawai ku janye kayan ku wuce na san dai da kawai kin cin ba ruwan mu ba ruwan mu da ita shikenan ba ruwan mu kawai ku ji da ita ka daina shiga wannan magana dan bala ni kaga ka daina shiga wannan magana ni kai abokina ne kai ba na son wani ya shiga tsakanin mu da kai kawai ka daina shiga maganar nan kawai ku ware ba na san ni ganin ko oke ban isa da kai ba ban isa ai ga magana na ga maka daina shiga wannan magana kawai da ni da ita ne ka banni kawai da ita wallahi ne ba ni ba yarinyan nan kawai ka rabu da ni for the next zaka neme to sike ba dan bala nagode daga tashi kawai mu tafi ya yi fushi wallahi ga baki daya abinda ya bata mana kawai to mu tafi A'a. Mu je dai na ba shi haƙuri. wannan ba zai haƙura ba ya yi fushi wallahi yanda ba kya tunani kawai ki wuce mu tafi Bari dai na ji. ok to shikenan ni ba zan koma ba gaskiya ke mutum ne ce kenan a gare ni wai ki da Allah daya mana haka ake rayuwa na miki laifi ba ki ga ba ko ki doki mare ni a gidanku A inda suka shirya abin nan ban isa in gane cewa shiri bane ba. Saboda sun shirya abin ne kaman gaske. Kai haƙuri dan Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. kuma kai wanda abun ka kawai ki je ana ta baka hakuri Malam, ana ta yaka hakuri malam ba ruwanka kawai malam ba ruwanka to ba ruwa na ko kawai ki je gida ni na hakura zan na ne miki zo gida na ji ba ruwan nan yanzu kenan haka za mu kasance kenan duk wanda ya kawo miki abu ko ki dauka ba tare da kin yi bincike ba ki yanke hukunci a kansa Kai haƙuri. zo gidan ku ki wulakanta ni ki mare ni Kaga kai haƙuri hakan ba zai ƙara faruwa ba. Kai je. kawai ki je gida ni na gama abin da nake zan na hakura zan zo kawai ki tashi ki ma zan zo kawai ki je zan zo in same ki ko a'a Kai haƙuri ka je. Al'amin. Al'amin. Magana fa nake maka ka yi shiru. Al'amin. Magana fa nake maka. zan hakura amma zan rama marin da kika mu To shikenan. Karama. kin yadda ba ban fuska ki so yana abin kaunana ba zan iya rayuwa babu ke ba so yana abin kaunana ba zan iya rayuwa babu
ke ba. Soyayya ruwan zuma ne ka sha ka ba mai sauka. Soyayya da daɗi da dacewar lokaci. sai tsoro kuma kina kin ban haushi wallahi. To ka yaƙuri ka ji? Na hakura Kuma ya wuce? kusan ba irin kama irin 65% haka ne. Allah kin ba haushi bai kamata ba irin wannan in ana samun irin tsakanin mu ba sai a samu matsala. To yanzu dai ka yaƙuri ka daina mita shikenan? To na ji To. ta wuce mu je kyauta mu je yarda. Samadi soyayya na baki yan mata ki taimaka ki amsawa kauna ne na baki yar gata ki taimaka ki amsawa dan ni dai gaskiya kina burge ni kin sako kallabi kina tafi a hankali dan ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafi a hankali to ki tausaya da halala ni soyayya nake nema ko me kin ce zai